ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen waƙoƙinmu da zarar mun ɗora. Mai suna so bai gani baraji balle magane ka, in har ya so komai arzikin ka zai mulka ka. Taho muradina a bar so na hasken idanuna, ina ba kauna na baki kaina daure rike da kyau yar baba, karfin jikina ke ce masoyiya ta duba, karki share ni za a raina ne, kin kira gane ba ni umar ne, komai kike so zan yi shi ne ba zan ganda ba, in kin amince auren ki ne ba zan fasa ba, dan san kiyayo huda kulki na jaddada, gardi kwasai dai gyada na kira ki ta kanda, zaki na muryar ki cikin dubu ba samu ba, samun ki in nai har abadan ba zan koka ba. Taho taho yar auta zuciya kin kwanta, na yo farautar mata shimfide kiki huta, daga tsanani inda kike ni ba za na gusa ba, dan a gani na hanta jini ba za a raba ba, kin zamar mina autar mata, autar mata ni ke na rige yar gata, yar gata a cikin su dubu kin rata, kin rata ke zana yi wa fifita, fifita na zo ki min alfarma, alfarma ki rike ni da hannun dama, hannun dama ruhi ne ya samu salama, ya samu salama, ban so na rasa ke fa nima, lallai nima ke ce na rike ɗai tilo, ɗai tilo ko da za a yi mun gwalo, ko za a yi gwalo na yi datan yar fillo, yar fillo to zo mu haye bisa liyo lilo, liyo lilo na baki amanar raina yan mata ni ba na karya, ki rike na amana dan kin san zancen so ba a sanya, to karki guje mini dan kin san kaunar ki a zuci na sanya, kuma duk wahala zan jure rinsi bai sa in ja baya, zan so ki zamo haske na sama ne ya kauda duhu mai suna, ra'ayin mu guda ne ba wani canji kin ji aman baki na, duk wanda ya soka domin Allah kai mashi kyautar kauna, na so kiki so ni yar yarinya zo zauna gefe na, ashe so shi tamkar tsuntsu ne yau kaina ya sauka, in dai kika bar na a bar kauna ta tabbas za na yi kuka, in so ya kai so lallai an ce yana sawa a yi hauka, kokon raina kaunar ki da sanki ya daure min da asirka, na kama da sanki da kauna take ba zai yi wa inda yana ba.